Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. Bidiyon namu ne insha Allah na zo muku da wani muhimmin application wanda ya kamata a ce kowa ya mallake shi. Kai na san dole ma za ku so application din saboda yana da matukar muhimmanci a gare ku. Idan ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe dan saboda application din ni kai na buge na ce to yana da kyau in kawo muku shi kuma ku ganshi wannan wani irin application nan. Amma yan uwa kafin in nuna muku ina roƙon da ku je ku danna mana alamar subscribe idan kai sabon zuwa ne a channel din mu. Idan ka bude bidiyo kamar haka zaka ga nan wurin da aka rubuta subscribe sai ka zo sai ka dafa mana nan wurin sai ka dafa alamar wannan ta jar take subscribe. Idan ka dafa za ta koma baka, idan ta koma baka sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan idan ka taba subscribe sai ka zo sai ka danna mana alamar like. Kamar wannan gashi baki ne, idan ka taba zai koma blue gashi kamar yadda yake a hakan ga. Idan ce na ajiye muku link din application din zaka zo ka taba akan nan wurin a san wannan dan digon gashi nan. Idan ka taba haka nan zaka ga bidiyon duka bayanan shi sun bude ma. Idan ka dafa haka zaka ga inda nake cewa ga link din application din sai ku zo ku yi download din shi. Nan wurin zaka ga na ce ga link din application ku zo ku yi download din shi. Idan kuma ba gani a nan wurin to kar ka damu sai ka jawo karshen kasa wajen comment, can karshen kasa wajen comment na farko za ka ganin mana ce ga link din application din sai ku je ku dauka ku yi download din shi. Idan anan wurin ma baka gani ba to karka da mu zan je Play Store in nuna maka yadda za ka yi download din application din ka sauko shi. Idan ka shigo Play Store din ka hanga za ka yi searching application mai suna Nafication ba kamar hakan ga. Gashi sunan application din sai ka danna searching. Idan ka danna searching din gashi na application din na farko shine yazo mana wannan shine zaka dauka sai ka taba kan shi sai kai download din shi to ni sai ka dafa shi kamar haka. Idan ka dafa shi kamar haka to je yake ni original riga na yi download din shi na install din shi dan saboda ka bidiyon na mai tsaho. Idan ya gan bude ma sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. To bari mu bude application din yanzu. To wannan ita ce fuska application din abun da zai nuna muka na farko gashi nan kana gani. Idan ya bude ma kamar haka sai ka zo sai ka taba akan nan akan wannan blue din rubutun da ke nan wurin sai ka dafa shi kamar haka. Idan ka dafa application din zai bude ma fuska kamar haka ce ka bashi damar yayi aiki sai ka zo sai ka taba akan nan wanga zaben na kasa sai ka taba akai. Idan ka taba akai to zaka buɗe sunan application din ga sunan shi kuna gani wannan shine sunan application din ga yana sai ka danna gashi ne na akan desktop gashi nan kana gani desktop sai ka kunna sai ya dawo gashi nan sai ka kunna shi. Sai ka zo sai ka taba OK gashi nan kana ga ya dawo a katibe gashi nan yanzu already yana hawa a saman waya. Wannan application ne mai matukar muhimmanci idan ka tsaya ka kalle shi da yadda yake yin amfani ga wadan saboda application ne mai matukar amfani. Gashi nan yanzu haka ya bude mana. To abu na farko da zaka idan ya bude maka sai ka zo nan wurin gashi nan kana gani off yake nan kana gani gashi nan off to sai ka maido shi ya zama on. Yanzu haka kaga mun kunna application din. To application din nan idan kun lura nan da nan wurin kuna gani da nan to kuna ga su ne kamar waɗannan tushi ne na sama wai ko da a ce ba fata ake ba a ce wai ka ta mutu nan sun bar ake to wannan application din zai baka dama ka ci gaba da amfani da wannan tushi din. Idan kana so ka ƙara ma wurin girma gashi nan kana gani gashi haka girman shi ya karu. To a misali ba fata ake ba a ce nan inda yake nan wurin kasa din to a ce nan ne sama zaka dan jawo shi na sama zaka taba wannan ka gani sai ka ja wannan gashi yanzu haka kana gani mun jawo shi yayo sama. Yanzu haka mun yi sama ka ake na koda a ce nan wurin kasa din koda a ce nan wurin din bai aiki a ce nan wurin din bai aiki nan wurin a ce ba su aiki nan wurin to za mu iya jawo shi koda a ce nan din kasa ba su aiki to za mu koma da shi kaga yanzu mun maido shi nan wurin sama kenan. To yanzu haka nan wurin lafiya launi. Idan kuma kana so ka rage mai girma sai ka jawo ga zabin na karshen sama
gashi kana gani. To idan kuma kana so ka canza wannan tsawon green din da ke ciki sai ka taba akan nan wurin, sai ka taba akan nan. Idan ka taba akan nan wurin to ga sunan gashi nan kuna gani duka ka zabi irin kular din da ma zaka dora mai, ga sunan kuna gani, ga sunan duka kuna gani. Bari mu bar shi a tsawon wannan. To idan kuma kana so wannan yan digo farin da ke ciki kudan jira duk application din ba na kudi bane, sun samu mana talla, bari kulle tallai. Idan kuma kana so ka canza wannan dan farin da ke ciki sai ka zo sai ka taba akan nan wurin, sai ka taba akan nan, kana dafa kamar haka. Shi ma gashi nan kullur kuna gani duka gashi nan kuna gani suna sauya duka, sai irin wanda kake so zaka zaba. To bari mu bar shi mu a farin shi. Nan kuma wannan zabin nan ga da kuke gani, wannan zabin zabi ne wanda zai baka dama ka juyo wannan wurin ya komo wannan kotan, wannan kotan shi ya dawo wannan kotan. To ku tsawa gani idan sai ka kunna shi, kun gani kana kunna shi gashi ne yanzu kuna ga ya juya, kuna gani wanga wurin gashi ya dawo nan, kuma shi ma nan din ya kuma wanda can asalin nan din da nan wurin yake. To gashi yanzu kuna ga hakan ga ya juya, dan saboda wannan application mai matakar muhimmanci, ko da a ce ba za ka amfani shi ya kamata ka aje shi ga wayarka, ko da wani yana bukata sai ka tura mishi.